sai wannan domin da ya mana jawabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the former Governor of the Zamfara State, Alhaji Mahmood Aminu Shinkafi, my former boss. Your Excellency, the former Governor of the Zamfara State, my friend, my political ally, immediate political foe, the person that helped in bringing out the best of me. Your Excellencies, dear present, are too numerous for me to mention all because of time constraint. Yes. My former colleagues in the front, the supporters of His Excellency, Honorable Aziz Yahya, my well-respected supporters and political confidence, distinguished members of the press, ladies and gentlemen. Ina ganin ya kamata ke da Hausa. Ba na yi ɗaukar dogon lokaci ba da jawabai domin gaskiya sati kusa guda da ya wuce ba wanda muke yi sai jawabai tun daga Abuja har zuwa yau. Da haka da mun yi kuma mun yi bakin abin da muke yi muna fatan Allah sa abin da muka shirya ya daidai da tsarin Ubangiji. Domin tsarin Allah shi ne yake tafiya ba kuma tsarin da yake tafiya ba ne. Your Excellency, ba dogon surutu zan yi ba, zan yi magana kawai kan abubuwa guda uku, sai akwai wanda muka sa za su yi magana daga lokacin da minti 30 ba, mun kare da wajen. Na farko shi ne ina son in taya ka murna, kuma in taya kaina, kuma in taya mu duka baki ɗaya da barkar mu da arziki da Allah ya muna arziki na wannan. Na rabu yi wannan saboda ni kaina ban taɓa tunanin girman matsalar da muka ciki ba sai da mun ka zo muka fara wannan maganganu wallahi. Lokacin da Allah ya yi ikon shi wannan al'amari ya faru, mun yi kusan yanzu shekara ɗaya da rabi ana sa abin ya faru amma bai faru ba. Da Allah ya tashi kawo shi ya kawo shi lokacin da ni ban taɓa tsammani wallahi ya faru ba, kuma na tabbata kai ma kai tsammani ya faru ba. Yadda ya faru ka sani na sani. Na yi tsammanin daga sakin hotunan nan na shirya ma inda na ajiye text messages na zagi da la'anta watakila daga mutane daban-daban da riga ta. Wallahi tallahi billahi tun da an kai abin nan ban samu zagi ko ƙwaya ɗaya ba sai ya buɗe daga ɓangaren ka da ɓangare na. Wannan abu ya bani mamaki. Dalili kayyadin abin da yake sa shugabanni faɗa ko mutane su faɗa, kowa yana kallon shi ne zai samu. Don haka idan wanda ya zo ni zan rasa, shi yasa da an ce wani sa ta ya harka zo shi. To na yi tsammanin za mu samu ɓatanci daga mutane da suke tsammanin idan Abdulaziz Yaro Abubakar ya shirya da Kabiru Marafa ni ba zan samu kaza ba, ko kuma damar da nika da ita wuri kaza ta kawo ko wasu dalilai, ko a kan wannan kawai nasa za mu samu
ƙalubale da mutane ko mutum ɗai ni dai babu wanda ya tura min text kuma ni ba na blokin waya kowa na iya samu na kowane text na shi zuwa waya jiya zaman da muke zuwa yau na yi tsammanin mu samu wani ƙalubale ko da na tambayi bayani mutane su ce ba su yarda da kaza ba ko suna son kaza ko ba a ce kaza ba babu wanda na gani na ji sakonni daga ɓangaren ka kuma yanzu mun ga irin mutane sun ka taru to babu shakka babu abin da za mu yi Allah sai mu mai godiya da ya ba mu ikon dawowa da jama'a mu gidansu inda suka kuma wuri guda Allah ya ɗauki rayuwarmu domin ajiye wannan haƙƙi domin mun dawo da kowa inda yake abin da kuma ya da rayuwar shi daga nan wannan kuma in yake sai a amsa sunan shi bayan ga wannan mun zauna mun tattauna dole sai mun yi haƙuri da juna kuma idan aka samu baraka wadda ta girma ta tsamari irin wannan to yana da wahala a ce kawai zo mu zanna mun koma abu ni Allah bai yi mutum da ya maka shi kaya ba ina sha'awar gaskiya ina son faɗa min kuma ni ina ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba wannan ruwan ka ne amma ban ce ma na karya ba amma ba za ka taɓa samu na da magana cikakkiya ba zo zan a wani ƙarya ko yaudara na abin da ba shi ba don haka mun zauna mun tattauna abubuwa waɗanda muna ganin su ne maslaha idan aka yi su to a hankali za mu dawo mu koma inda mun fito saboda dukkaninmu mun yi ittifaqi da wasu abubuwa guda biyu waɗanda nake jagoranta sun yi min adalci sun ce sun yadda da ban sayar da mutuncin su ba kuma ba na sayarwa don da ba da mana sannan sun yadda ba na zuwa in gaya musu ƙarya duk abin da ya faru shi ke gaya musu Your Excellency mun tattauna mun yadda da cewa kai ma a matsayinka na ɗan adam kana da irin naka matsaloli amma kowa ya yarda da kana da dattawan gwagwarawa mun yarda da cewa kai ma fata alƙawarin banza mun yarda da cewa ba ka yin magana banza da mutanen banza gwargwadon haƙi kana ajiyar kowa da mahaƙi wannan ba jiya kawai muke wani magana ko da ana wannan tafiya muna maka wannan adalci kuma muna faɗin shi amma muna tsaye kan abin da ya raba mu da mu da kai to wannan ya sa haɗuwar mu da kai sai muka gaba da wahala saboda in abin bai yiwa ne za ka faɗi kuma za ka ni ma yin abin bai yiwa ne za wani kuma zai idan na ce na yadda na yadda ka ce na yadda ka yadda to ba da aka kana lokaci ba kamar yadda na ce muna godiya ga Allah ya nuna mana wannan rana sannan akwai kwamiti da wanda kafa musamman jiya domin ya tattara wannan abu da amincewar gida zan gayyaci ciyaman na wannan kwamiti Dr. Mikael zai karanta abubuwan da muka iya da rubutawa sai Malam Aminu Jelani zai yi fassara da Hausa a takaice sai ciyaman namu na ɓangare na Alhaji Saraju Garba mai katako zai faɗi abin da bai wuce baya ɗaya ko biyu wannan shi ne kawai da tsara a yake gida ina son a ɗan mana haƙuri domin a ɗan gina masa abu a nagode kwarai ina sa ka kuwa a kai mai